cikin shirin ranar wanka. Wake bu da labari muna cikin shirin ranar wanka. Wake bu da labari ranar wanka. Wake bu da labari muna cikin shirin ranar wanka. Allah da ya halu da bambanci ku lura ɗan adam ranar wanka. Wani baki wani ja wani fahi kowa daban-daban ranar wanka. Ajiya ta wuce daga yau sai gobe duniyar mu kam. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu assalamu alaikum. Barkanmu da sake haduwa a cikin shirin na rana wanka. Wanda masu yi magana kan ci ba gwon cibi wanda ni Altin Basakwaci ke kokarin kawo muku kowane sati. Yau masu kallon mu zamu tattauna ne akan tasirin zakka da waqafi a wajen rage talauci a tsakanin al'umma. Inda kuma muka samu bakuncin shugaban hukumar zakka da waqafi ta jihar Sokoto Malam Muhammad Lawal Maidoki Sadokin Sokoto. Malam, abinda muka ce yau zamu tattauna akan tasirin zakka da waqafi ga rage talauci tsakanin al'umma. Ina ganin zai fi kyau idan mallam ya yi mana bayani akan menene zakka ko menene waqafi. To dukkan godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin kowa mahaliccin komai, kuma muna ƙara yabo da salati ga ma'aiki tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi. To alhamdulillah na ji daɗin wannan gayyata, sai dai na so in ƙara ce maka na zo na a matsayin sadauki, ni ba malam ba kuma shugaban aikin zakka da waqafi na jihar Sokoto, kuma shugaba na wucin gadi na Najeriya. Masha Allah. To abinda azzakka, na'am, to zakka wani haƙƙi ne da mutum wanda an musulmi yake fitarwa daga cikin dukiyarsa wanda Allah ya wajabta mishi. Hatta da wanda ba musulmi ba, kamar ƴan abokan zaman mu Kirista a cikin ƙasa, suna da abin da suka ɗebewa cikin abin nan da sun ka samu su bayis. To a musulunci sai Allah ya mai da shi ɗaya daga cikin shikashikan musulunci guda biyar. Sannan bayan ka yi imani da Allah da manzon Allah, ira da abinci Allah su tabbata a gare shi, ka zama musulmi. To abu na biyu da ake nema ka yi shi ne sallah, kuma sallar nan ka tsarshe ta, ka yi ta cikin lokaci, kuma ka yi ta wadda Allah ya ce. To na uku shi ne zakka. Zakka ta riga azumi, zakka ta riga hajji. Domin tasirin da a cikin zakka a tsakiya, tsakiyar kalimar shahada da sallah, tsakiyar ta da azumi da hajji, to duk abin da a tsakiya balance ne, mata shi ke daidaita ma'auni. Wato da za ka tsaye da waɗanga na farko, ka je ka tsaye da waɗanga na tsakiya na ƙarshe. Na tsakiyan ga da baka tsaye su ba, to ka samu matsala ga ma'auninka, za ka ga abu na jajjalin bo, za ka ga yana makarkata, bayan balance, wato ba zai tsaya ba. Kuma shi abinda muke ciki yanzu, domin ai can zamanin farko kamar zamanin Sarki Musaimin Abdulaziz da aka yi abubuwan ga har sai da ya kai wajen ana yawo da zakka, ana neman mai so, kowa ya ce mai so ya wadata. A to da abi ana yawo da shi, a to ana yawo da shi, ai wanga halamiya ta mu yanzu canzawa ta, kana yi tuna sanda muna yara ko tsintuwa kai, ai ka san ba ka shi ba gida ka kai, kuma ka san an ka baka abu ma sai ka dubi tsohon ka ko tsohuwa, ka amsa ko ka amsa ga idan mu ne ka kai da gaske. To kaga ai duk waɗannan asulin waɗannan ababe ne. Mu yanzu kamar nan Sokoto, ai duk mahiyawancin al'adun mu suna daidai da wato ɗabi'u da hukunci na musulunci. Masha Allah. To wannan ita azzakka, kuma Allah ya ambace ta cikin Alƙur'ani fiye da sau 30. Sannan Allah ya gwamata da sallah fiye da sau 30. Don haka zakka wani haƙƙi ne a cikin dukiyar musulmi da zai fitar, in ji Allah, idan dukiya ta kai nisabi, abinda an nisabi kamar na kuɗi ko na bisashe, wato ma'ana dabbobi ko kuma na ma'adanai, ko kuma misali a ce na abin da ya shafi
zinari ko azurfa kenan ko yawa to ko kuma abin da shahi shibko shibka wanda an kai wanda ka azuwa abin da an ka debe wanda ka azuwa to ita azzakka ko ba abuna mai wuya ba kashi 1 bisa 40 idan dukiya ce ita ce zaka ba su azzakka idan shanu gare ka in sun kai 30 ka hidda kane mai wa mai shannunu idan kana da tumaki da awaki sun haka 40 ka hidda guda wanda tai hira idan kai kana da raƙuma in sun kai 5 ka fara bada akuya har su kai 24 in sun haka 25 to sun zaka fara bada raƙuma ka gane wannan ko wannan shi a haƙin Allah amma da za a ba bayan Allah a amsa ga mawadata sannan a bashe ta ga talakkawa masha Allah to ita azzakka to shi kuma waqafi wani aiki ne wanda duk duniya da wanda a musulmi da wanda ba musulmi ba ya yadda da waqafi to waqafi shi musulmi in yayi shi yayi shi a matsayin ibada zuwa ga ubangiji wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma da ke ce masadaka bai gudana abin nan da in ka mutu to duk ayyukanka sun tsaya sai wuri uku ko dai ka hida na kware mai ma addu'a ko kuma ka bada wani ilimi mai unhwani ko kuma ka bada wata sadaka mai gudana to sadakan nan mai gudana sai mutane suka dauki masallaci makabarta makaranta ta wuce nan kwalbati hanya tituna flyover ka gani hanyoyi wadanga yanzu in ka da kudi kace zan yi hanya yanzu ba ka ganin gwamnati da an ka ba mu hanya ai rashin wayewa da gina rijiya misali yin masaukin baki yanzu mutum yace yayi masaukin baki wanda zai ya ware ma miliyan kaza zai yi kawai duk wanda abba kotaya ta kama shi yazo ya kwana ya wuce da sai a ce wanga ai bai da hankali wata manufa a gare shi to akwai irin waqafi shi ma na ilimi kala kala kamar yanzu a ce Alhaji Altine Basakwaci yayi waqafin naira 500,000 don ɗaya a je a haddace Buhari ga yaro ya taya haddace Buhari ɗaya shi dawo wannan waqafi yayi ai ba karamin lada ne ba karamin aiki ba misali to akwai ire ko kuma a'a zaka ji yanzu kamar computer ko kamar ɗaukar hoto ɗin nan kamar na masu kamarar ka in musulmi ba su da shi yanzu kace kai waqafin wani je ya karanto wannan abin shi dawo ayi ya zo ya aiki wai ba wai ana waqafi ne kawai ga wanda zai je makaranta allo ba ina wani alhamdulillah ba shi kadai ba akwai hiye da haka duk wani abu da al'umma ke bukata da shi kai tsaya ka ji waqafi bisa ga tarihin musulunci hatta da dabbobi ana washi kuma bari in baka misali da muna yara kuma har yanzu in ka tai kauye ba ka ganin cikin masallaci ko ga hanya sai ka ga wata dan kasko an sa ana zuba ruwa ciki kware to don me lalle kuma sai ka ga babu wani wanda aka ce shi zai sha to wannan kaskon da kake gani wani bi tsuntsaye ya shaboli ya ci kwalli kanari marai kurciya suna kashin ruwa wurin nan sai ka ga wani bawan Allah ko boye Allah sun tsare ma kansu wannan lalura to haka nan kasashen da suka ci gaba wato abin ya wuce ma ga jama'a ya kai ga dabbobi da karnai da jakkai waɗanda ba mai su to sai a yi musu waqafi a tanadar musu abinci a tanadar musu abinci ko in ba su lahiya a yi musu magani to ka ce ba malam amma ni na san in ce malam kai ina to sadaukin Sokoto yawa to kai sarrafa da mai alwan sai ke to wannan zakka da waqafi ta yaya suka iya kawo ragiyar wato talauci tsakanin al'umma wato abu na harko yana da kyau mutane su gane cewa Allah ya wata tambaya masha Allah yace a antum a alamu amilla wai mutane kukunka ya sani ko Allah to kaga mu dai mun san Allah ya kowa sani to in shi ya hisani wanda ya hisanin abu shi ya dace shi faɗa maka wanda zaka yi kwarai da gaske sannan wanda ya yi abu
ya hi sani ne tabbas to ina duk mutane suka yi wani kauri suka ce a'a su suna da wani tsari wanda ba na Allah ba to magana ta lalace to Allah sai ya kawo tsarin sakka yace in an kai ta za a samu zaman lahiya za a samu wadata za a samu albarkat abinda an ka shuka za a samu albarkar ruwan sama in Allah yayi za a samu albarka a ci yayi albarka a ci azumin Allah ah to ai yanzu kana iya ci kai komai amma ya zama ma hitina babu lahiya kaga ko mutane ba su da hankali yanzu sanda muna yara ci rudocin gaizo aka ci miliyan kaza a ta yi kaza a kai Allah sanda muna yara kana hitina akwai to gaskiya ni kan to to irin wadannan abubuwa duka akwai hitina tunda mutane suke jawo mu kansu to in an kai zakka to na dai an shirya da Allah don mi yace ai an yi bare da gaske an bi umurni na biyu wanda an ka ba zakkan nan da amsarta manzon sun ba yace shi addu'a na'am al nagode Allah ya saka da alheri abin nan da yan rage kuma Allah kai mai albarka to dama annabi yace addu'a dudda wani yayi sadda baya nan to addu'an nan karbabbiya ta masha Allah to kaga an yi ma dukiyarka addu'a addu'a sannan na biyu a wannan bayar wadda kai ubangiji ya ce tsarkakewa na dukiyar taka tana da wasu ƴan balakwashe malankwashe wasu to in kai zakka to an tsarkake ta ta dawo maka halal na uku shi wannan da kabba ita son kai kai gaskiya don haka kullum fata alheri shi kai maka haka sannan annabi ya ce ba wani wanda dukiya take rage ya duniya ba wani tun ai zakkakan ta ai Allah ya bace ta sadaka amma sadaka ta dole ko tabbas to amma duk da haka in kai ta sadaka ce in kai shahada ka shiga musulunci a baka lada in kai sallah ana baka lada ko ba baka ana baka in kai azumi ana baka lada ko ba baka in kai haji ana baka lada to ai in kai zakka ma za a baka lada insha Allah haka ne kuma da duk za ka yi sadaka da duk dukiyarka kowa ka gani ka ba shi sadaka amma ka ƙin zakka wannan sadaka ba ta da wani tun daga farilla baka ana mutu ai dole akai kamar yanzu ka ƙin azhur ka kama nafila tun da sai ya marici ka aikin banza yawa to ita zakkan nan idan an kai ta tana kawo yawan arziki wa arzaku Allah shike ce da kowa ko to yace in kai ina kara ma to kai zakkan sai ya samu abinka albarka ya samu ƙasa albarka ayi ruwan sama a zamna lahiya babu keta babu jin takeicin juna to sai a ƙara samu zama lahiya gaskiya ne sannan idan ba kada da Allah ya ce a raba zakka sai kuɗin mutanen da a raba zakka guda 8 wa'annan guda 8 din idan an ka ba su zakka ba irin wagga zakka ta naira 200 ba zakka wadda za a ba mutun zakka in an bashi ita in Allah su shi na ajali koda ko na saida ku da kuni to bari in ce dankali don yana akwai wadanda yawa Hausa bata ishe shi ba gaskiya ne wato koda na dankali misali ko na arake to zai iya fara wata sana'a ita kuma sirrin sana'a ka tambayi dan goti ba yawan kudi bane saboda ka kaga da yayi taimako sai ya zan ya ce ko wace local government ya ba mace dubu naira 10,000 ko wace local government fadin Najeriya to an yi ittifaki masanan duniya in dai jalli na 10,000 na isa ka fara jalli mu abinda a tunanin mun dai sadaukar da kai na biyu addu'a na uku wato albarka ubangiji ko kai addu'a shi ya ga dama kware da gaske albarka to in ya samu ka albarka to zaka samu bunƙasa mun ta tattala arziki haka ne to don haka idan an ka ba mutun zakka ya fara sana'a to shi zai hita line na'am a Indonesia na ga wani tsari wanda suke da shi karkashin wani shiri da suke ce ma baitul mal wat tamwil sun ka ce wannan tsari an yi shi ne yayi daidai da zamani domin ya hidda mustahiq zuwa muzakki ya hidda mai cin zakka shi kuma bai bayar da zakka kuma wannan tsari sun yi shi a lokacin da aka samu girgiza arzikin duniya na ko shekara 2000 ce da biyu ko shekara 2000 to waɗannan irin tsarin da sun kai na zakka da waƙafi to shi ya rike kasar Indonesia ba ta samu wannan jijjiga ba don haka zakka tana maganin talauci
kuma yanzu akwai makala ta hidubu wadda an ka rubuta a Bangladesh ko an ka rubuta a Malaysia ko an ka rubuta a Indonesia ko an ka rubuta a kasar Turai wanda adda misalai mabayyana inda zakka ta fitar da mutane daga cikin talauci sun ka dawo cikin sa'ida. To malam bari in gaya maka sai da na ga a Indonesia inda zakka ta gina hydro power station guda biyu. How tired muka tambaye su ya za a dauki kudin zakka kazin da irin namu tunanin na ƴan Najeriya a dauki kudin na zakka a gina hydro power suka ce ai yanzu arziki na kauye da birni idan babu lantarki bai taya kware haka ne. Don haka idan an ka samar da lantarki ga waɗannan kauyuka ta wannan hydro power dukkan su insha Allah za su zama masu arziki. To malam mujido da duniya kai shugaban hukuma ce ta jihar Sokoto waɗannan misalai da ka faɗi ko za ka iya ba mu su anan abubuwan da ku kuka yi? To mu yanzu na haɗa baka tun kayan fara program cewa game da zakka da wakafi ta jihar Sokoto in muka game zakka da wakafi hilin ba zai ishe mu a tun da magana akan yadda ya ka rage radadin talauci gehen muka san Modiba yawa irin yadda ku naku tsari kun kai kokarin rage wannan matsala ta talauci a tsakanin al'umma. To mu a nan cikin jihar Sokoto na daidai mun kawo hukumar zakka da wakafi guda 86 karkashin jagorancin amintattun mutane a kowace gunduma cikin lokacin game 26 bayan haka mun tsayu bisa ga abinda muka samu ga gwamnatin jihar Sokoto da abinda muka samu ga wasu ɗaya ɗauku da abinda muka samu ga wasu al'umma da suka taho domin mu haɗa kai tare da su. Na ɗaya dai kaga yanzu magana gani kai da kai wagga magana yanzu da kai da kai jibi ranar Laraba za mu raba keken ɗinki guda 50 za mu raba injimin niƙa guda 50 za mu raba akuya guda 120 wannan ina ɗaya gaya maka wanda za a yi gobe ba waɗanda mun kai wucin baya ba wanda mun kai yau baya kowace shekara ba za mu rasa raba injimin niƙa tsakanin 100 zuwa 200 zuwa 500 ya danganta ga shekara wani tela tsakanin 100 zuwa 200 zuwa 500 akuya tsakanin 200 300 zuwa 1000 sannan bayan haka muna da sana'a 48 wadda kowace gunduma muka sa ta aiko muna mata waɗanda za mu horaswa a kan wannan sana'a wadda sun ka zaɓa cikin sana'o'i bayan kuma an yi wannan sannan mu ba su jalli muna wannan kusan a shekara kamar guda 2000 a shekara sannan bayan haka muna da tsari na taimakon masu son yin sana'a daban-daban waɗanda za su bayyana da sana'a kusan su yi su kawo mana application mu duba in yayi mu taimake su da wannan sana'a. Muna da haɗin kai da muke yi da sauran ƙungiyoyi kamar yanzu Dangote mun haɗa kai da shi a nan Sokoto bisa ga umarnin gwamnatin jihar Sokoto muka samar da jalli ga mace 23,000 sannan kowane watan azumi muna raba buhu hiye da 900,100 muna raba kayan marayi hiye da 900,100 kowane azumi banda lokutan daga wata muna iya bada abinci misali buhu 1000 buhu 2000 buhu 3000 wannan duk lokacin da muka ga mutane na cikin kangi to mun ka kalato abinci da mun ka kalato to muna yin wannan sannan kowace gunduma shekara farko zan baka misali dan kiyasi na shekara 3 ko 4 shekara da mun ka fara muka tara miliyan 28 shekara ta biyu ta dawo miliyan 54 shekara ta uku miliyan 105 shekara ta hudu miliyan 154 alal akalla daga kuma duk in mun ka tara su nan inda an ka tara su waɗannan zakka na aka raba masu kuɗin da suka na wannan na kowace gunduma sai a ba talakawan waɗannan kowace ƙauye yanzu misali in aka ɗauki Kajiji to duk in buhu nawa an ka samu in akuya nawa an ka samu in nagge nawa an ka samu to in an ka zo nan
wurin rabon su anan godoma ku to za a dauki mutane daga can cikin kajij din nan su unhana da wadannan sannan in za mu baka nagge za mu baka ita shanuwa gaba daya in tunki ya ce za mu baka tunki gaba daya in akuya ce za mu baka akuya gaba daya in kudi ne ba mu baka kasa ga 10,000 in abinci ne ba mu baka kasa ga buhu guda kuma buhun ga in mun baka mu ce ka ci ka diba ka fara sana'a masha Allah mun samu misali mata iri iri akwai matar da 2,500 ta samu wurin landan kudi sun kare amma bayan wata uku ko hudu sai ga ta damu da 37,000 muka ce lahiya tace a'a na kawo ku gari ba dan sallah a an kai tace ai abinci ta kama sai suwa 2,500 da ita da diyanta alhamdulillah sannan akwai wata mata wadda ba da diya ba wani abu ya kwaru mara dadi ne Allah ya bani iko an ka taimake ta ta ni koma ganin wayarsu na ce lahiya ka ji tsoro ka aza ko kari da ka ce a'a wallahi sun muke mini basu injimin nika suka ce to ka to kaga injimin nika din nan na ce to ni ban zai suka ce aiko na tada mutane suka ce ko da aka zo suka ce injimin nikan ga ka gan shi na ce ce to ya haihi wanga taw na dai na biyu duba cikin daki taw da abin da ka ciwa yanzu ga ka ciwa nan Allahu akbar diyana sun koma makaranta ni na kire ku dai don yi godiya Allah ya saka muku da alheri to akwai irin waɗanda misallai akwai wanda zaka ba buhu ka ce mai yace sai ya hushe da kuka yace wallahi bai iya tuna sadda ya rika buhu na shi na kai dai Allahu akbar a tsayin guda to mu ce to ga na dattijo ko ga tunan boye Allah ki dauka ki je ki ciki sana'a sarafin sakuto waɗanda awara hukai amma duk da haka nan mun ji wata hukuma ta Najeriya tana haɗin kamar Sokoto ita ce headquarter da Talauci to kowa yana da bakin yana da albarkacin bakin shi ni wannan rahoto na dauke shi na duba shi na karanta shi sun yi amfani da abin da suka ce ma abin da wai mutum ke kashewa ba abin da ka shigo mai ba abin da ya kashewa ba abin da ka shigo abin da ya kashewa to da shi sun kai amfani to banciya na kare ta ilimi in an ce ga model tunda nayi ilimin boko kansa ban cewa wai a injantation in ce bai yi ba amma har formulas har theories da yawa wani ka soke wani tabbas da yawa theories wani ka soke wanda aka fara da shi wata rana a yawa sannan kuma Najeriya yau wai a ce maka an yi abu nationally ko an dauki mutum 20 da kaza cikin local government kaza an yi average an gano kai ka san lissafin Najeriya akwai inda nije neman data ba zan faɗi wurin ba na zo ni ce salamu alaikum aka ce alaikum san ce do Allah data ne ka so ina so in san gurmu nawa a gare mu makaho nawa a gare mu kuturu nawa a gare mu ni gama mun ha gama suka ce to aka kira kowa da kowa ya zo ya zauna shugaban ya ce jama'a kun ji abin da shugaban zakka da wakafi ya zo nema ni kun ka ce kowa ya shiru ana dube juna sai can ya ce mini malam ni ce ba malam ba lawal dai ya ce to tsakani da Allah ba mu baka tawo na yi shiru raina zai bace ko sai ce amma kai hakuri wa abin da yasa ba mu baka mun san aikin da zaka yi tsakani da Allah zaka yi aikin ah to wallahi abin da an rubuce ba tsakani da Allah yake abin da muka tsoro ni dai yanzu abin da nake jin tsoro yan baka a ta lahira kai aikin da ba daidai ba a ce ni za a riko umura ba ishe to lahi gon mu ce mai in bata ma rai nan wurin gaban Allah da in kasa kai in kasa kai amma in data kaka so kai tsaye kana son data to shiri nake da ni da ma'aikata na mutai mai aiki tare da kai amma ka bido kudi na wannan lalura ai ma sabuwa ba dai waccan ba saboda haka in an ce ga data an kawo wacce amma dai ba abun da zaka iya dauka ka dogara da shi 100% amma in so haka kai aiki da shi saboda babu wani to kana aiki da shi saboda babu wani amma ba wai hakikanin 100% ba haka abu yake yanzu mutane zai ce ah wai don me aka gaddama don me aka kaza in an yi shi akan gaskiya to babu matsala gaskiya ne kuma ko mai girma gwamnati da ya jawabi cewa a sake duba kuma a yi bayani yadda an kai wasu ka zaburo a kaza kaza dai irin wannan maganganu shi dai abin za a yi mutum ya ji tsoron Allah
kuma wanga abubuwan da muke babu shakka mu mun san koda mun hita lauci ko wa talauci a ba mu lokaci da iznillahi albarkar zakka da waqafi sai ko mun waye gari in Allah so in ba mai kowa kowa wadata ba to insha Allah ba mu kin kowa talauci yanzu akwai shirye-shiryen da muka hito da shi na wana ce muka ban so mu shiga waqafin da bi don in muka shiga waqafi to ayyukan da muke karkashin waqafi sun yi wadanda muka yi lokacin namu kwarere na nan nika so in tambaya akalla don na san duk abin da ake yi bai rasa yan matsaloli shin wanda mai irin matsaloli kuka fuskanta domin wurin aikatar aibatar da wadanda ayyuka naku to matsaloli dai akwai rashin al'umma ba su fahimci muhimmancin zakka da waqafi ba matsayin da ya kamata al'umma su ba zakka da waqafi nan kasar gata ba su ba shi ta ko saboda karamcin ilimi ko kuma saboda rashin karfafawa hukumomi can inda an kai to ba a yanzu ba na uku kuma yana yiwa kila duk kuɗin ga da aka gani ga wasu kila kuɗin ko dai na bashi ne ko kuma kuɗin ba su kai kuɗin da aka tunani ba to ko kuma Allah bai musu mawaka ba ga yin abinda Allah ya ce ai ko kuma domin abin san ce maka shi waqafi wato duk da turawa yanzu in ka dubi Cambridge University Manchester University Harvard University Al Azhar University kai university farko a duniya da waqafi an kai ta to in dau kuma ka ga magana yawa gare ta to amma dai ya ishe mu a san cewa muna da kwama da matsala ta karamcin zakka da karamcin waqafi na'am domin yanzu ga muna aiki tare da mutanen Qatar suna waqafin rijiya suna waqafin masallaci suna waqafin makarantu suna waqafin hatta da gidaje masha Allah to kaga wannan ba dan karamin misali da ga irin mu tashi tsaye akan haka sannan kuma kan mu ya ƙara wayewa domin abinda wani dauka waqafi makabarta wani ma yake cewa waqafi sai ce gidan yaji eh akanta annan ta kare yana da kewa zan a fahimci idan aka rike waqafi to dukkan gwamnati za ta ji sauki na aiwatar da ayyuka za ta saukin internally generated revenue za ta ji saukin samun abinda zai shigo ta akwai abubuwa da yawa wadanda in an rike al'amarin zakka da waqafi kamar yadda sauran kasashe suka samu sa'ida wato insha Allah nazo wani gari keda da ake ce ma zero hunger duk da masallatin su an aje abinci in kai yawo kan gaji baka samu aiki baka to wani a'a ka to wani man shi dauko maka abinci a baka kai gida da kai ba ko wani zaka ci nan ba ka tai ma gida ka ci to sarakin Sokoto mun koro amma wallahi lokaci ya yi mana halin nasa kila wata rana sai mun sake jawo ka ko ba komai kila mu yi magana akan waqafi kamfanin mu na Nozon Communication and Media Service ne ya doki nauyin ka wannan shirin. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka. Yau ake gobe da labari muna cikin shirin ranar wanka.